addu'a ba'da salami min as-salat. Muhimmancin yin addu'a bayan sallama sallah. Ya jama'a, ku sani cewa lallai addu'a bayan sallah tana da matuƙar amfani ga dukkanin musulmi. Dalilin haka ne malamai suke ganin cewa duk wanda ya fita daga masallaci da zarar an sallame sallah ba tare da ya yi tsaya ya yi addu'a ba, alhaƙiƙa ya yi babba asara. Amma kuma a wannan zamanin da muke ciki, za ka ga da yawa daga cikin mutane ba sa yin addu'a bayan an sallame sallah. Abin takeici shine, za ka ga da zarar an sallame sallah sai kawai ka ga mutane na fita daga masallaci ba tare da sun yi addu'a ba, ko kuma ka ga wasu sun ɗauko wayarsu suna dannawa kamar dama jira suke a sallame sallah. Wani lokaci kuma da liman ya ɗauke sifika domin ya ɗan tunatar, sai ka ga mutane kamar an tsingule su, sun fara fita daga masallaci ba tare da sun tsaya sun kammala addu'an nan ba. Daga cikin abubuwan da suke sa aikata hakan akwai sharrin shaiɗan, rashin ilimi, gaggawa da kuma ƙosawa. Allah muke roƙo da ya ba mu ikon gyarawa. Amin. Yanda ake yin ita wannan addu'a bayan an sallame sallah shine, yayin da mutum ya sallame sallah sai ya ce, Astaghfirullah, Astaghfirullah, Astaghfirullah. Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram. La ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tayt, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah, wa la na'budu illa iyyah. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. sa'annan ka ce subhanallah subhanallah sau 33, alhamdulillah alhamdulillah sau 33, Allahu akbar Allahu akbar sau 33. Sannan ka cika da cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bayan ka kammala wannan sai ka karanta suratul ikhlas, falaki da nasi, ma'ana qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbin nas da kuma qul a'udhu bi rabbil falaq. Sannan sai ka karanta ayatul kursi. Ya zo a wani hadisi cewa duk wanda yake karanta ayatul kursi a bayan kowace sallah, to alhaƙiƙa babu abin da zai hana su shiga aljanna face mutuwa. Ma'ana ba abin da zai hana shiga aljanna sai dai in bai mutu ba. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon yin wannan addu'ar bayan kowace sallah. Sannan Allah muke roƙo da ya sanya mu a cikin aljanna firdaus. Amin. Wannan takaitaccen nasiha ce wacce take zuwa muku daga wannan tasha mai suna
lafzul mufid. Ku kasance tare da wannan tasha domin samun abubuwa masu amfani.